Haka na kowa farin ciki wallahi. Lafiya ta samu. Alhamdulillah. Ana cike wannan zuwa dubiyar kawai baka warke ba, he ka warke. Ina ayyan garau na. Barka da yamma. Amun lafiya. Lafiya lau wallahi. Lafiya. Ya ka baro iyalin. Lafiya. Ya kowa da kowa. Lafiya lau. Alhamdulillah. Kaga fa rayuwa kenan. Wallahi Allah. Kaga magauta sai dai su je su kwanan kuka. Daman jifa. Lafiya ta samu. Daman jifa ne. Allah sarki. Bani kaga zan koma. To, tunda na same ka cikin lafiya ta samu. Koshin lafiya. Koshin lafiya. Alhamdulillah. Ai kaga zan fi kowa farin wallahi in ka je gida ka gaida iyalin. To shikenan Allah ka gaishe. To shikenan. Ka ce ina gaishe. Au kaga na so ne wata bantuwa. Ban tambaye ka iyalinka ba. Ayya. Tunda ai kaga ya kamata a ce mun gaisa da ita dan ta san na zo na duba ka. To wallahi dai yanzu ban sani ba. Ko ta nade ko tana sama. Ɗazun nan da safe ta ce min za ta yi wanka. Ita iyalin na? Don na jefa ta a rijiya. Wallahi tallahi. Ka jefa ta a rijiya? Ban sani ba ma da ta nade ko tana sama. Ai baka warke ba. An jima ma sabulu zan wulla mata. To wallahi baka warke ba. Ka ce me? Wallahi Allah ban gano ma warkewa ba. Ni ban warke. Wallahi baka warke ba. Ya ba.